warahmatullahi wabarakatuh. So a yau muna day 3, rana ta ƙarshe kenan a cikin program ɗinmu na 3 days vibe coding. So a yau abin da za mu yi creating shine business website. Idan muka ce business website, website ɗin da maybe kai ɗan kasuwa ne kana saida a ɗauka maybe kana saida wayoyi. So a wannan website ɗin za ka yi shi a matsayin naka. Wanda maybe idan kana Facebook za ka sa shi a profile ɗin, za ka sa link ɗin shi a profile ɗinka na Facebook, na WhatsApp, na TikTok da sauransu. Duk za ka ɗora shi. Idan ka ɗora shi, idan mutum ya ga link ɗin nan zai danna, zai kai shi website ɗinka. Zai ga dame kake saidawa, zai ga wayoyinka da menene da computers in akwai computer da charger. To zai zamana a wannan website ɗin idan ya ga product maybe yana son siyan waya, idan ya danna zai ɗauke shi daga website ɗin nan ya kawo shi WhatsApp ɗinka tare da wani rubutu wanda zai indicating ɗinka cewa wannan wanda ya turo ma wannan saƙon daga website ɗinka ya ga wannan kuma maybe product ɗinka yake so domin ka san irin maganar da za ka yi mashi. So gamu mun shigo cikin ChatGPT dama already za mu je mu tsara yanda muke son website ɗinmu. Wannan already mun yi shi tun a videos ɗinmu na baya. So a wannan bidiyon na riga na gama tsara kuma na yi copying plan ɗin da na tsara da features ɗin da nake son shi website ɗin ya kasance. So a nan zan gaya mata irin website ɗin da nake so da sauransu. Duk wannan na san da cewa kun wuce wannan stage ɗin saboda duk mun yi prompt engineering. So zan rubuta mata prompt. So bayan mun gama gashi nan duka na sa mata duka features ɗin website ɗin. So abin na gaba da za ka yi shine sai ka tura prompt ɗinka da ka rubuta. Ita kuma za ta maido maka da za ta yi ma aikinka. Gashi nan yanzu tana kan working. So a wannan bamu son ta yi mana hosting a ciki. Abin da muke so shine ta yi mana ta bamu files na wannan aikin da ta yi mana. Sai sa kuka ga na ce ta yi using da HTML, CSS da JavaScript domin mu samu access da file ɗin da aikin mu yake ciki. So kun ga gashi nan. So in kuka lura jiya ta bamu option cewa mu deploying to app deploy. So yau kuma gashi nan ta bamu dama mu download zip file. So abin da za ka yi shine sai ka danna link ɗin. In ka danna so zai fara download. So idan kuma za ka danna wannan link ɗin kenan. Yauwa to gashi nan yanzu ya gama. So bayan ya gama abin da za ka yi kafin ka buɗe shi za ka koma Play Store ne. Za mu ɗauko wannan app ɗin da ake kira Trade Edit. Gashi nan Trade Edit. So after ka clicking ni already ina da shi. So gashi nan already ina da shi ko. So na ɗauko shi. So bayan ka ɗauko shi kafin ka shige shi kun ga yi file ɗin da muka ɗauko as zip file muka ɗauko shi. So abin da ya rage next shine ka je ka yi extracting ɗin shi. Za ka je ka koma file manager ɗinka. So kun ga gashi nan a nan sama. So abin da ya rage sai ka yi clicking a kan shi. Okay. So sai ku danna kan extract na uku gashi nan extract. Sai ku clicking a kai. Sai ku enter. Bayan kun yi enter to a nan sai ku zaɓi folder ɗin da kuke son ku ajiye shi. Maybe ni zan zo nan inda na ce Android ɗin nan sai in shiga. Bayan ka shiga sai ka zo maybe a wayarka ba dai haka zai nuna ba. Kawai extract in ka zaɓa folder ka nemi inda extract yake sai ka danna. Folder za ta yi extracting a nan. Kun ga gashi nan ya extracting ya tashi daga zip file. So after ka yi wannan sai ka koma app ɗin nan da ka ɗauko. So sai ka yi clicking a kan shi ka shiga.
So bayan ka shige shi zai buɗe maka kamar haka. Idan ma farkon buɗewa ne, zai nuno maka kai ta danna next. Kana gama danna next ɗin duka ya gama, so zai kawo ka wannan interface ɗin. So abin da ya rage, sai ka zo nan workspace. Sai ka yi clicking workspace. After ka yi clicking workspace, abin da ya rage next kuma sai ka zo plus, inda plus ɗin nan yake sai ka yi clicking. So a nan gurin inda za ka danna ka kula da kyau. So da yake files ne da yawa a cikin folder, so za ka zo nan import folder ɗin nan. Folder ce za mu ɗauko wadda take ƙunshe da abubuwa da yawa. So after nan kuma sai ka zo nan device file picker sai ka danna shi. Zai buɗe maka ainihin file ɗinka na kan waya. So a nan sai ka zo nan. So yauwa ga inda muka yi ga shi nan. So bayan ka shige shi sai ka danna inda aka sa use this folder daga can ƙasa. Sai ka yi clicking sai ka danna allow. So okay bai shigo ba. In ma ya gwada ma kamar yanda ya gwada mun, so za ka ƙara komawa ne still ka ƙara yin process ɗin da na gwada ma. So ga shi nan yana sorting. Wannan talla ce da ta gama ga inda za ku zo ku danna nan. So ga file ɗin mu nan ya buɗe. Ga shi nan ya buɗe complete. So sai ka yi clicking a kan shi. Kana yin clicking a kan shi, inda za ka fara nema next, ka duba inda aka sa index. Ga index ɗin mu nan index.html. So sai ka yi clicking a kan shi. Maybe ba irin tsarin da ya yi ma a file ɗina haka zai ma ba. So index dai kawai za ka nemo sai ka yi clicking kan index. So zai buɗe maka nan duka code ɗin website ɗin mu ne. So next abin da ya rage shine sai ka zo wajen play ɗin nan. Sai ka yi clicking a kan shi. Ka yi running code ɗin ka gani shin ya yi maka yanda kake so sai ka yi clicking. So ga shi nan kun gani, ga website ɗin nan complete. So idan ka tashi kun gani a wajen bada prompt ina ban sa ga phone number ba da kaza da kaza, wanda idan an danna zai kai ka website wannan kai WhatsApp ɗin. So kun kuka tashi can sai ku saka da sunan da komi na shagon ka. Maybe ba ma shagon waya ba ne, maybe ko shagon ɗinki ne da sauransu. So abin process ɗin da na bi duka su za ka bi. Za ku ga duka ga shi nan idan ka danna cart. So ga shi nan zai ce maka order on WhatsApp. Ga shi nan daga nan ƙasa za ku gani order on WhatsApp. Kana danna so zai je. Ga kuma order, kun gani nan ya gwada error saboda ba wannan, ba WhatsApp ɗin da na ɗora. So kun gani ya bada error amma ya taho zai kai ni amma ya bada error saboda ban sa phone number dina na WhatsApp ba ko email da sauransu. So wannan shine yanda za ku create business website.